Ibrahim Sama'ila. Ya taɓa saninka da shi? Yelo. Yelo. To Yelo gashi an kawo ka hedikwatar 'yan sanda ana zargin kana cikin daba cikin mutane da suke ba zargi ba ne wannan. To. Ina cikin daba. To. Ina sata. To. Ina yin kidnapping. Na'am. Ina sata shanu. Don saboda haka wannan ya wuce zargi. Kuma Allah ya tauni asiri na an kama ni a tashar mai aliya. Na'am. Don saboda haka ina gani alamu ƙarshe na ne ya zo da haka. Yanzu akalla ba kasara ba an yi sata da garkuwa da mutane da kai ya kai sau nawa? Ya kai da shekara guda. Kana yi? To in an saci mutum kaman kuɗi in an raba kaman nawa kuke karba? Ta wata sa'i wani naira miliyan 2, wani in bai da kuɗi sosai 500,000, wani naira miliyan guda, wani naira miliyan 3. To ya ake rabon kuɗin? To ana himba waɗanda ke da bindigogi. Waɗanda suke ba da bindiga a tafi aiki? Kowace bindiga nawa ake ware mata? To ya samu kuɗi ba sai ana iya ware mata har 300,000, 100,000. Akwai waɗanda suke baku labari kamar ku kai hari? To informa ba. Waya suke kiran ku informa? Su kuma nawa ake ba su? Su ma daidai yadda aka raba da waɗanda ba su da bindigo haka ake rabawa da su. Su informa? To yanzu za ka iya tuna kaman hare-hare da kuka kai garuruwa, za ka iya tuna wasu daga cikin garuruwan da kuka ɗan kai hari? Akwai hare-hare da yawa yalla bai, amma yanzu ka ina cikin matsala. To mutanen da kuka kashe fa? To mutane yanzu akalla kai ka kashe mutum nawa? Domin Allah ne ban taɓa kashe mutum ba yalla bai. Bindiga fa? Bindiga ina bani da bindiga, amma ana bani bindiga dil kuma ina karɓowa in ba wani. To an ce kai ne shugaban wannan dabar da aka je aka kama waɗannan mata? Kai ne shugaban? Ni ne shugaba. Akalla kana da yara nawa a ƙarƙashin ka? To gaskiya za samu iri yaro 10. Yaro 10 kuma kowanne da ƙarfe? To wasu na da bindigo, wasu ba su da bindigo. To wa yake baka bindigo? Muhudi ge. Sani? Shi ne shugabanka? Yanzu ina Sani yake? Hali yana yankin Gudura, yammacin Gudura cikin daji. Cikin daji? Akalla yana da yara kamar guda nawa? Gaskiya yaran shi suna da yawa. Sun kai 100? Ba su kai, amma dai ka suna da yawa. Sun kusa 100? To yanzu irin masu yan uwanka Fulani, yan uwanka waɗanda suka shiga cikin wannan ta'addanci, me za ka ce musu Yelo? Ina kira da su don Allah su bari, wannan ba tabi'a ba ce, kaga halin da ta kawo ne. Da na san za ta kawo ni haka, tuni da na bari, na tsare abin da Allah ya bani. To gashi ta ɓace. Da na nemi halaɗi na komai wahalarta, sai dai da yanzu ta lalace, ba da ta cewa. To madalla mun gode Sani. Shekarar nan 20 ba 1. 20? Ba 1. Ba 1. A ina kake da zama? Wayan tashin mai alewa mai gezoji. To gashi dubinka ta cika an kamo ka. Allah ya yi. Me ake zargin ka aikata? To ina wajen su dahe. Na? Ina wajen oga dahe. Dahe shine shugaban dabaka? To kai ma an ce dan karamin komanda ne. Wallahi ran kai daɗe kaga duk yanda na ja nan. Wallahi ban faɗi haka kuma kana ji ai kaga dai wannan ga nan ba abin da bai sani ba ko.